Yeah, Mr. Ugly. Eke boy ne kuwa. Kallon gidan maki daɗi muna biki yana ban haushi. Kallon gidan maki daɗi muna biki yana ban haushi. Kallon gidan maki daɗi muna biki yana ban haushi. Kallon gidan maki daɗi muna biki yana ban haushi. Muna biki ko mene in na wuce kana gulmata. Kalalan nasarar mu zo ka ji waɗansu na kewata. Lokaci na batawa ni bani da shi yanzu ne mukurata. Na sani kaɗan adam ajizi ne kuma ya aka yi marbe ba. In na sa saban kaya sai ka kushe ko da na sa buba. Ko ina ka je sai kai magana ta wai mene ma duba. Sada da keta da munafunci aiki kake yi babba. Mama kullum addu'a yi take yi bakin ka ba zai komai ba. Duniya da faɗi munafiki na da haushi kafin mutum ke da kaushi miya ce ake ta taushe babu tun akai ne karshe hikim na wuce a kushe da musu yare mane mun ta musta on na fuki kauce ko kuma yanzu kuma ka bol da maka shiga kama da baki ma irin na kol munafiki bai yi ba bai kamata mu musa shi ya sakari zama tun da mutuncin sa ajibu hakanin sana bulu san me zai jama san me zai dawo ba magana irga kawai ake wa yan yatsu ni da shi uku daya biyu na musu yare masai da ya zuba ido dan kai ruwa ne da bado ina ga mujiya mata na hararata na jiyo ta koma tafiya da yan mata farin jini a jiki ba sai ka tafi ba gani. Mr. Ugly. Menene ni ban gano ba, mene ban gano ba, menene ni ban tono ba, menene ni ban hango ba, mene ban hango ba, me nake nema ban samu ba, mene ban samu ba. Rabu ya bani, kuma nake so ya bani, addu'ar mama ta bini, sai dai ku hango ni, makiyana su nuno ni, na hau dogon tsani, jiki yayi gas na sha kwati, na sha kwati. Yeah, Mr. Ugly. Eke boy ne kuwa.